Assalamu alaikum yan uwa, barka da warhaka. Ya muna dauke da wasu sababbin fina-finai na musamman wanda za su fito a gobe Lahadi idan Allah kai mu. Waɗanda za ku same su ne a cikin group na VIP. Akwai na musamman da sauransu dai fina-finai ga sunan wanda za ku gan su kaɗan daga cikin fina-finai za su fito a gobe Lahadi idan Allah kai mu. Ga duk wanda yake buƙatar shiga cikin wannan group na VIP kenan sai mun magana ta WhatsApp sai mu saka shi a cikin group din namu na VIP. A cikin ne kadai zaka samu duk wani sabon film da ya fito zaka same shi a cikin group na VIP kenan. Idan kana buƙatar shiga ciki zaka yi mun magana ta WhatsApp, ta nan ne kadai zaka samu duk wani film da ya fita zaka same shi a cikin group na VIP insha Allah. Sannan idan kana buƙatar shiga cikin wannan group zaka same su ne a cikin group na